Sarauniya TV, tashar al'umma. Hafiz ka zo, kai ne ra'ayi. So ba rabuwa ranar ne fata zan yi nishaɗi ran da na zam ango a gare ku. Cikon sabo na yi muku laifi dole na nemi ku yafewa. Na riki sau ta makar bako ya zama hadari ruwa na ido zan sharewa. Yanzu da ku zan zaunawa na kyale wancan babu batun ta kalbina ko ne raye. Iyalina in kin mini girki za na yi santi da batamka. Dole na zo na yi juyawa na samu mukami. Hafiz yau ya yi min kyauta wadda babu kamar ta. Hafiz taho ni matar barkauna in baka mukami ran da gare ka na zan mata. Sani zan alkinta ki cikin mizani ranar na kafa tutata. Hafiz dawo daga gefe na bana da kamar ka yau kadara ta kwata min wanda nake da muradi. Sarauniya TV, tashar al'umma.